Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafinmu na labaranmu na yau da kullum. A yau muna dauke da wani labari mai daukar hankali game da yadda majalisar tarayya ta janyo cece-kuce kan shahararren dan shakatawa Idris Okene wanda aka fi sani da Bobrisky. Wannan labari ya haifar da cece-kuce da nuna damuwa daga bangarori daban-daban, inda ake zargin majalisar da yin watsi da muhimman batutuwa don mayar da hankali kan wani mutumin da ya shahara saboda salon rayuwarsa mai tada jijiyoyin wuya. A cikin wannan makon, majalisar tarayya ta jawo hankalin jama'a da maganganu bayan wasu 'yan majalisu sun mayar da hankali kan batun Bobrisky, shahararren dan shakatawa da aka fi sani da salon rayuwarsa mai tada sha'awa. Bobrisky ya kasance mai tare da cece-kuce musamman a shafukan sada zumunta saboda yadda yake keta al'adu da dokokin addini tare da neman shahara da salon rayuwarsa mai rikitarwa. A maimakon mai da hankali kan muhimman al'amuran ƙasa kamar matsalolin tattalin arziki, tsaro da ilimi, majalisar ta ɗauki lokaci tana tattaunawa kan Bobrisky, lamarin da ya fusata jama'a da dama. Wasu 'yan ƙasa na ganin cewa wani al'amari ba shine ya kamata ya ɗauki hankalin majalisa ba, musamman a wannan lokacin da ƙasar ke fuskantar manyan ƙalubale. Daga cikin ra'ayoyin da aka ji daga jama'a, akwai zarge-zargen cewa 'yan majalisa sun kasa mai da hankali kan batutuwan da suka shafi muhimmancin ga rayuwar al'umma. Maimakon haka, sun tsaya kan batutuwan marasa muhimmanci ga Bobrisky, wanda ke bada kansa ne kawai wajen neman suna a shafukan sada zumunta. Wannan shine labarinmu na yau, inda majalisar tarayya ta janyo cece-kuce kan yadda ta mai da hankali kan Bobrisky maimakon wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa. Shin kuna ganin majalisar tarayya ta ɗauki matakan da ya dace? Ko kuwa ya kamata a fi mayar da hankali kan muhimman batutuwa kamar inganta rayuwar 'yan Najeriya da magance matsalolin tsaro? Ku kasance tare da mu a labaranmu na yau da kullum don ƙarin bayani da sharhi akan abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran da za mu ɗora. Mun gode.